ina ganin wani producer ya fito yana wasu maganganu wani na san zuciya. Mata nawa ne suka zo suka same mu suna gaya mana irin keta musu haddi da kuke yi in za ku sa su a fim, ku ce sai sun ba ku kansu. Haka Allah ya ce? So bai kamata mu dinga ganin gaskiya, ku kuma mutane masu yan kallo na gari kuna goyon bayan ƙarya, kuna goyon bayan rashin gaskiya, kuna ganin wai a daidai kuke. Ku ji tsoron Allah kuma. Allah ba azzalimin bayansa bane, kuma duk wanda ya zalunci wani wallahi Allah ba zai bar shi ba. Ire-irenka Naziru sarkin waka waɗanda suke iya tsayawa su fito ba sa tsoron wani, ba sa shakkar wani, su faɗi gaskiya inda gaskiya ta zo, Allah ya ƙaro su a cikin wannan harkar. Amma ba yanda za a yi mu dinga zama kawai da zalunci, ba inda zalunci zai kai ka wallahi. Duk duniya in ka zama azzalimi wallahi ko kai sama sai ka faɗo wallahi. Yawwa mu kiyaye, kuma Allah ya shirye mu baki ɗaya. Dukkan mu ƴan adam ne, za mu iya yin daidai, za mu iya yin ba daidai ba, amma